Hero, Na? na tambaye ka wani abu? Ina jinki. Wai yaushe ne aurenmu? Sabida kaga sa'anni na yaran makauta kowa sai aure yake yana ta hayayyafa. Mu kuma magana ya riga ya je gurin manya amma har yanzu ba wani labari. Ko so kake sai mun yi abun kunya tukunna? Ina zancen mu yi abin kunya bai taso ba. Kin san wani abu, kin san ina da mun da wata magana da zan gaya miki. In Allah ya sa na samu kuɗi, Allah Ubangiji ya buɗa mana, muka samu waraka, ƙasa hankali ya kwanta, aka ce yau gashi yau na samu kuɗi, abin da za a kira da kuɗi ba wai kuɗi kaɗan ba. Amalanken shanu zan sayan aika ƙauye, a ci gaba da mun haya da shi a can ƙauye. Amalanken shanu? Ƙwarai kuwa amalanken shanu zan sayan aika ƙauye a ci gaba mun a wannan haya da shi. Dan rainin wayo ba ma maganan auren mu kake yi ba, wani amalanken shanu? In kai kuɗi amalanken shanu baka ma maganan auren mu. Okay. An na saya amalanken shanun ba nan kuɗi zan samu ba. Na yadda magana ta tabbata dama an ce namiji mayaudari ne makaryaci mayaudari. Mata ma mayaudara ne ke ma